Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana barka da Juma'a. Fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma kowa ya samu ya tashi a cikin ƙoshin lafiya kuma sannan ya wuna ƙoshin lafiya. Allah ƙara ma iyayenmu albarka, ya taimake mu, ya sa mu cika da imanin da sallallahu alaihi wasallam. A yau ma dai gani na zo, Allah ya kawo ni. Yau ina da magana da 'yan uwana musamman na garin Zaria. Akwai wani abu da nake dubawa, in na duba sai na ga wasu yare ne a cikin garinmu wanda su ne suka fi mai da hankali akan wannan abun da yau. Mene wannan abun? Shine niƙan na shinkafa da irin niƙa na abubuwa dai wanda ya shafi abubuwa daban-daban. Niƙa dai abin da ya shafi niƙa. To sai na ga daga baki ɗaya Zabarmawa su ne wanda suka fi mai da hankali akan wannan abu a garin Zaria. To wannan me yake nufi? Ni idan na duba wannan abu abin da tunani shine abun an mayar da shi a wulaƙance. To amma kuma sai dai su kuma sun ɗauke shi abu mai muhimmanci. Yanzu idan muka duba abubuwan da suka yi tsada a duniyar nan, niƙa tana ciki. Niƙa ba ka ɗan kai garinka, masaranka ne, shinkafanka a niƙa maka, ko wani alkamanka dai a niƙa maka su ya dawo gari, ko a niƙa maka shinkafanka ya dawo abin nan to, ko a niƙa maka abin da ma na ruwa haka wanda shi mata aka fi sani gidaje suna yi. To shi wannan dai niƙan dai sai na ga abin nan su suka mai da hankali akan wannan abu, Zabarmawa. To wannan ya nuna cewa su 'yan garinmu Zaria kenan sun mai da abun a wulaƙance. Su kuma da suke baƙi a cikin garin namu, to sun zo sun ɗauke shi da muhimmanci, suna yi kuma suna samun abin da Allah ya ba su, ya hukunta shi ne abincin su ta wannan wurin suna yi. Wasannan niƙan nan ba abin wulaƙantawa ba ce, domin kuwa gaskiya tana cikin abubuwan da suke kawo kuɗi a wannan lokaci. Domin kuwa ni na ga mutanen da suka fara niƙa ba su da wani abu da suke yi na wani sana'a bayan niƙan nan. Kamar su niƙa maka, amma ga sun siya moto, sun siya mashin, wani ma babban su ma a cikin su ma yanzu an rage ganin shi, ya rage zama saboda abubuwa wanda su samu wasu abubuwa na yi duka dai ana yi kuma alhamdulillah kawai sun samu abin nan ɗinsu. Saboda haka shawarar nake so in ba mutanen mu musamman na garin Zaria, idan za ku yi abu kar ku riƙa wulaƙanta abu, kar ku riƙa wulaƙanta shi, ku ɗauke shi da muhimmanci sosai. Ku ce wannan abun fa abun yi ne, kawai abin da kake yi ka yi abun ka kawai. Yanzu misali, idan duk abin da kake yi, misali kana ɗan gyara waya ne, in ka tashi abun ka yi kamfani, ka nuna cewa kai fa kamfani ne kake da shi. Sannan ɗan gyaran agogo ne, ka ce kamfani kake da. Shago ka buɗe ka ce kamfani ne. Ko me dai kawai ka bashi muhimmanci wanda mutane za su ce wannan gashi ƙaramin wuri amma an zo an bashi muhimmanci haka ga wanda bai dace a bashi ba. To ka yi haka ɗin, saboda abu ne kai wanda kai shi kamar shi kake ganin ta nan Allah zai baka abinci, ta nan za ka taimaki 'yan uwanka, ka yi waye abubuwa dai na rayuwa duka kai. Saboda ka bashi muhimmanci sosai, ka bashi muhimmanci. Akwai wani da na ji yana cewa yana so zai buɗa ma 'ya'yan shi abun na niƙa su riƙa yi. Wannan shi ma dalilin da yasa nake ganin abu an ki bashi muhimmanci. Sai yake cewa shi abin da yasa ba zai buɗe ma 'yan shi wannan sana'ar ba wai saboda wani abu da masu niƙa suke yi, yace ba su da mutunci, kuma sannan suna idan wurin cire niƙa, za ka cire niƙan wani, to suna kaman wancan wanda za a cire ma sai ya ƙara ma wannan niƙan wancan, saboda wurin ɗan cire wannan haka za ka ga kaman wannan zai iya shiga cikin na wannan. Wai saboda wannan abu yace to ai shi wannan abun in ya tsaya ya tunani ya gane cewa shi ko wannan abun kaman abu na lalura, babu yanda za a yi sai an yi haka ɗin. Abun lalura ne, babu yanda za a yi sai an yi haka. Saboda haka Allah zai iya mana rangwame akan wannan abu, kuma su mutane su ɗan yi tunani, su ba mu su yi haƙuri akan wannan abu. In har ya faru, in an zuba mu wani niƙanka, to ta iya yiwuwa kai ma wata rana a zuba maka niƙan wani. To haka kawai sai mu yi haƙuri duka, a yafe ma juna, saboda ba kowa ne zai samu yanda yake so ba. Kowa dai ana lallaɓawa ne wannan rayuwa, ana yin komai kuma cikin dai kawai yafiya kawai.
in baka da yafiya to ba za a ɗauke ka mutum ma mai wani muhimmanci ba. Wannan abu ne wanda dai na ga bari in yi magana akan shi, ko me da mai bashi muhimmanci. Su wayannan mutanen da wani ma duk abin da za su yi, ni na kula da su wallahi suna bashi muhimmanci. Su ɗauka wannan abun yi ne kawai, za su mai da hankali su fashi suke yi. Yawwa, su abubuwa da yawa suna yi. Su ne in ka duba sana'o'insu, wasu cikinsu za ka ga suna zuwa yanko ciyawa su yanko su shanya ta bushe su sayar, wata ma ɗanyen ma suke sayar da ita. Sun ɗauki abin da muhimmanci, sun bashi muhimmanci, shi suke yi kuma sun bashi muhimmanci fiye da yanda wasu suke ɗauka abubuwan suna ganin su kamar wulaƙantattun sana'u. To amma su kuma shine suke yi, suke samun abinci. Saboda haka sun bashi muhimmanci, sun ɗauke shi sana'arsu, wanda in ka zo wurin su ka nemi su maka, ko kuma ma za su je duk inda ya kamata su nema. Dan kuwa na ga wani wuri da suka je ciro ciyawan nan daga can zuwa Zaria, tafiya ce mai nisa gaskiya. Ni ma lokacin na je gona ne, wannan gurin akwai wanda ma wani abokina muke tafiya tare da shi, ce mishi ina da wani ma za su ga wannan ciyawan ba za su bata ba, za su zo duk daga nisan daga Zaria su zo nan wurin su yanke ta su tafi da ita. Saboda ciyawa ce mai kyau ce, irin wanda ake ce miyan tsanya din nan. Ai kuwa ranar kawai na dawo daga gonan shi ma sai kawai na haɗe da gashi suna yanke ta. Ba nan ma na goge bidiyon da na yi ba, da na sa shi ma, kuma ma zan duba in na ga da wannan bidiyon zan ɗaura shi insha Allah. Domin ko sun ɗauki abin da muhimmanci, shi ne abin da suke yi kuma suke samu, kuma sun yadda ana samu, alhamdulillah. Yawwa, Allah ya samu dace. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan Allah ya ba mu sana'u masu kyau, masu muhimmanci, wayanda za mu samu mu taimaki kanmu. Allah ya ƙara mana buɗi na duniya da lahira. Allah ya samu dace a arzikinmu, iliminmu, a duk abin da muka mai da hankali a kan shi. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara. Sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Bye.